Yawwa, na fito waje. Kin san munafukar tana falo, ta kasa kunnenta tana jin duk tattaunawar da muke yi. Kin san wani abu? Jiya fa kwana tai tana kuka saboda an kori kanwata daga cikin gidan nan. Haka ne, ai kamar yanda nayi sanadiyar kora kanwata daga cikin gidan nan, ina mai tabbatar miki ita ma sai nayi sanadiyar da yasa aka mata saki 3 a cikin gidan nan. Kin ga sai in zauna gidana ni kadai. Gaskiya ne, kin san bana son kishiya, bana son ma wani kalmar da ta yi kama da kishiya. Na fi son in zauna ni kaɗai. To shikenan, karki damu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutanen Zaria ko kuma in ce in jami'a. Kai ne a tafi? Aunty Mens. Sai kin ga nayi ba zata ko? Wallahi ba. Aiki a gida. Lafiya alhamdulillah. Ba waya ba komai, kai bana tsammanin ma dai yayanka ya san da zuwanka. A haba, ya sani mana. Ai mun yi waya da shi nake ce mishi mun ƙara exam din na second semester. So zan zo ne ko da 2 weeks ne haka na ganku dan muta sai na juya kuma. Allah sarki kuma kaga bai faɗa min ba. Ai da an dan shirya maka wani abu kafin ka zo inda aka saba yi ma. Amma an tuna mana bai gaya miki ba yanda kuke da yaya kuma kice bai gaya miki ba. Kai dai bari kawai Hashim. Abubuwa ne wasu da sun dan sassauya da yanda ka san su. To rigimar ta ku ce ta motsa to ai kun fi kusa ni dai ba ruwana. Da Allah abinda za a yi ina Khadija suke ta dan kamun abinci da ruwa wallahi ma da ke ji na gaji. Wace Khadija? Kamun ya wata Khadija kaje an tine mana kuma da wata magana. Khadija mana ta mu kanwar ki ta nan gida. Akwai wata Khadija ce daban ban da ita? Ai Khadija ta dade da barin gidan nan. Yayanka ya kore ta ya ce kar ta sake zuwa ko da ziyara ma. Subhanallahi. Anti Maimuna laifin me ta yi masa? Wallahi ba wani laifi da ta yi mishi. Laifina ne dai ya shafe ta kuma ni ma laifin ne ba nawa bane dai irin laifi ne bai wuci Allah ya jarabce shi akan kowace mace ba. Subhanallahi. Ko me ke faru me shi yake shirin faruwa ne? Ko dai wannan yar aikin da na gani ne yanzu a waje zan shigo na ga tana waya. Ita ce dalilin samun matsalar nan saboda kin san fa shi yaya baya son wani mutum bare a gidansa. Ya fi so daga mu sai mu. Kai, wa ya gaya maka wannan 'yar aiki ce? To amarya yayanka ce. Yayanka ya sauya ga duk yanda ka san shi. Ya juya ya zama wani irin mutum yanzu. Wallahi ni kaina bana gane kanshi. Ko fira baya zama mi dan yau ma ni ban san lokacin da ya kama hanya ya fita ba. What? Amarya shi wani da gaske. Anti Maimuna. Yaya muna uwa ɗaya uba ɗaya da yaya Khamis. Kuma kusan kullun sai mun yi waya da shi. Zaki ce yayi aure bai gaya mun ba, wannan ba magana bace. Kai ma kenan Hashim. Ni kuma sai ran da amaryan ma aka shigo da ita tare a gidan nan tukuna sani. Anti Maimuna, dan Allah dan Annabi an wasa kike dan Allah ki dena kike mun gaskiya wannan irin wasa ne. Wallahi Hashim ka san ba ma irin wannan wasan da kai ba? Gidan nan ya sauya fiye da tunaninka yanda ka sani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hashim menene yake faruwa haka? To shikenan. Abinda za a yi bari in shiga ɗaki na aje jakata mu watsa ruwa sai na dawo mu zauna ki gaya mun me musabbabin haka? Me ake ciki ya akai haka? Kaga tsaya. Ai baka da ɗaki yanzu a gidan nan. Dan ɗakin ka shi yayanka ya ɗauki amarya sai ya saka a ciki. Anti Maimuna. To ko ni yau ban da sa'a ne. Wai me yake shirin faruwa da ni ne haka?
Ka daina tunanin haka. Yanzu ka tashi ka ɗauki jakarka, ka kai ta ɗakin Khadija. Idan na tashi zan zo in gyara maka, in Allah ya yarda karka damu. Ka ce komai ba komai, ka je tukur. Saboda Allah, saboda Annabi, kukan da kike ta tun da aka kawo amaryan nan, tun lokacin da na tara ku zan muku nasiha akan yadda za ku zauna lafiya. Maimuna banda kuka ba abin da kike ta yi. Kada kike manta ita yarinyar nan fa an rabota ne fa da iyayenta ba. Ta rabu da iyayenta din gurungum ta dawo wajen mu. Ke ku da muke da ke shekara da shekaru, saboda Allah, saboda Annabi, abin farin ciki ya same mu. Allah ya mun arziki na ƙarin mata, shikenan kuma sai ki zauna ki ta kuka. Haba min ba, dan Allah ki daina kukan nan, ba abin da zai ƙara miki. Fata na shine mu zauna lafiya. Allah ya ba mu zama lafiya, Allah ya ba mu yanda zamu. Kuma ke ma wannan shine fatan da ya kamata a ce ki. Haba ya Khamis, ban taɓa tunanin haka daga gare ka ba. Na me zaka ɓoye min neman aurenka? Kawai sai gani ne mutane suna shigowa cikin gida an kawo amarya? Saboda me zaka yi min haka? Maimuna, na san ban kyauta miki ba, amma abin da nake so da ke dan Allah da Annabi, tunda wannan abu ya riga ya faru, ba zan iya mai da hannun abu baya ba. Ki haƙuri, kuma ni da kaina har ga Allah na so in gaya miki. To, tafiya da kuka yi ganin family ɗinku a danginku shine kawo ɗan tsaiko wanda a cikin wannan lokacin ne aka zo aka zuba kayan ita amarya. Bayan kin tsaya mana, bayan kin dawo, bayan kun dawo kuma Maimuna sai nake jin nauyin sanar da ki, amma dan Allah dan Annabi abin da nake so da ki hakuri, ban kyauta miki bane mana. Kaza ya isa, ba ta ne ka zauna ka shirya min zance ba. Da zan tafi ƙauyen baka san da neman auren naka bane? Ko ba ka riga ka gama komai bane dama lokacin? Ka bani na tafi ne saboda a kawo kayan amarya ka kan gani akan ido na ba? Ni na ce dan Allah dan Annabi ki hakuri. Maimuna! Maimuna! Maimuna magana nake fa. Allah bacci ke ji. Ni kaina baccin nake ji. Wallahi ka san akwai gajiya sosai a jikina. Mu je mu kwanta ko? Amarya so ku ci, dole bude amarya ta. Na ba amarya da bude wannan. Anti ya kamata ki haƙura da kukan nan haka. Bai dace har yanzu ki cika yin kuka ba. Tunda abin nan ya riga ya yi. Ba za ki gane ba Khadija. Ba fa auren shi ne ke ba na haushi ba. Yanda ya boye min neman auren shi har ya zo ya aure kawai sai ganin amarya ne. Ni a tsakanina da shi ya dace haka yanda muke zaman lafiya da shi. Ba a taɓa jin kanmu da shi ba. Me yasa ya ƙi gaya min? Zan hana shi auren shi ne? Halin mazan kenan. Ya kamata dai kawai ki hakuri tunda amaryar nan an riga an kawo ta ba koma za ta yi ba. Shikenan ya wuce. Hello, assalamu alaikum. A'a, Hashim yan makaranta. Tuya makarantar. Lafiya alhamdulillah. Aha. Haka ne kan gaskiya. Bari na zuwa. Anti, kada a ce da Hashim kike yin waya. Hashim ne. Kuma shi ne kika kashe anti baki bani mun gaisa da shi ba. Wani waya zai dauka yanzu ya ce zai saki kira. In ya kira sai in baki shi. Allah saki ya shi. Yanzu kuma anti, ko in ya daga hutu ina dai saka fa sai dai da kwana a falo ko? A to tunda ɗakin shi an kawo magajiya ai magana ta ƙare. Allah sarki ya shi.
Kina lura ma tunda aka kawo Zinat gidan nan ko saboda ma ba kya son shiga. Dini har ruwana da ita. Inda ya dame ni da harkar tafiya ma da yake sani. Damuwa ki dai gaba ɗaya tana kan Hashim. Kika fa anti idan ya dawo daga hutu sai ya kunsha kanshi a cikin ɗaki yana yin karatu shi yanzu kenan idan ya dawo sai dai ya zauna a falo yana yin karatu a falo. To mutum ya faɗa tunda shi mai gidan ga yanda yake so a yi. Ai duk abin da ya tsara haka za mu bi shi. Ina rufa asiri. Zan je ko a bani. Wai ke buga mana kofa da sassafen nan ne? Bari dai in ji in gani. Sannu Zina an tashi lafiya. Ba gajiya anti, sannu. Da Allah ina so ki taso min alaji saboda ina son tambaye shi me za a girka ni. Kai. Sai dai kuma gashi ki yi haƙuri saboda bai daɗe da kwanciya ba. Kin san jin ya gaji da yawa. Bai fi awa ɗaya da bacci ba. Kin ga bai kamata a ce yanzu in tashe shi ba ko? Kin ga Zinat dakata da Allah. Ki je ki taso shi in tambaye shi abin da za a girka ne final abin da nake son ji kenan. Haka ne amma ni ce miki ki yi haƙuri. Yanzu nan ya kwanta. Kwata-kwata bai kamata a ce yanzu in tashe shi ba ko? Kin ga Zinat, ki shiga ki taso min mijina. Ki ce fito ina son ganin shi saboda ina son zan yi magana da shi. Mijinki? Ai ya kamata a ce ki sa mun jaye a kalamanki. Mijinki ko mijinmu? Ai yanzu mu biyu ke da iko da shi, ba ke kaɗai ba. Kamar yanda ya auro ki haka ni ma ya auro ni ko? Zaki min rashin kunya kenan? Wato hakkin shigo gidan daga shigowin ki jiya kenan hakkin miƙe kafa? Zaki fara gadara a ciki? Kin ga ni ba san isa nake da ki ba kuma ba san isa nake nema ba. Illa iyakaci kin ce in taso miki shi. Na gaya miki cewa bacci yake yi. Sannan kuma kin sa kina wasu maganganu. Kin ga dole ne ku dinga ganin kamar yara suna da laifin an auro muku su. Ba laifin mu bane da nace miki kawai bacci yake yi. Ke ma sai ki tafiya kina ki uzurin ko? Wayo Allah na. Wayo Allah na. Me yake faruwa ce? Ba ita bace ba ta shigo ɗakin nan ta ce min wai sai na tashe ka, wai sai na gaya mata dalilin da yasa na aure ka, saboda ban gaya mata ba shine tana shigowa ɗakin nan kawai wai sai ta fasa min ido ta mai da ni makauniya kawai ta naushe ni a ido. Ta naushe ki a ido? Maimuna, abinda kika yanzu kin kyauta kenan? Nace abinda kika kin kyauta wannan yarinya kanwa bayan ki. Ki dau hannu ki da ke ta ido? Da ki matar haka kawai? Idan baki da ke ta ba za ta yi miki ƙarya ne me ya kawo ki ɗakin ta da wasu sa haka? You're very stupid. Me za kan wannan matar ta zaka da ke ni? Cin mutuncin naki har ya kai ki bar falanta ki keto mata bedroom ki zo har gindin garanta ki zo ki ci zarafin ta ki da keta in baki da keta ba za ta miki sharri ne? Saboda na zo in tambaye ka akan abin da za a dafa. Shi ne zaka dake ni? Naji in ta ki bude miki bakin number waya ta. Ba za ki kira na waya ki kayan ba. Look, bari abin da nake so ga miki shine. Daga yau sai yau kan na ƙara ganin ka baki a ɗakin. Get out! Fita ki ba mu waje na ce miki. Na gaya miki. Kan ƙara ganin ka baki a ɗakin ne. In ba haka ba kuma kafar dama za ta tabbata. Sweetheart, I'm sorry. Ki hakuri. Ki rabu da ita zan maganin ta. Yanzu bari na je in yi wanka sai mun fita ba mota mu je a duba ki sai mu je asibiti. Wai me ke faruwa ne? Khadija na gama da shirin kishiya yau. Me ta biki?
abin da nake ji a labarai ko nake kallo a gidajen TV. Wace ce ita kishiya? Ta kai shedan sharri, tsinanniya kishiya daga kawo ta je a ce wai yau za ta fidda ki a cikin gidanki. Gaskiya bai dace ba, wannan ba abun ma da ya kamata ma a ji bane ba. Kwara ki dau mataki tun wuri. Bai dace ma ki tsaya kina kallon irin wannan abubuwan kina kuka ba. Kuka ba abin da zai riki dan ba za ta fasa ba. Daga cewa ta taso min ya Khamis, ta tsaya ta fara gayin magana na shiga daki. Kawai ina shiga dakin ta zan taso shi ta kwantsama ihun gidan mutuwa. Wai na naushe ta. Iya tashi fa bai wata kai kama duka na. Ba ki ga inda ya dalla min Mariya. Me kishiya tsinanya wallahi bai kamata ki fara daukar wannan abu. Gaskiya kwara ki dauka. Ya za a iya mare ki? Ba, wannan abun bai yi ma kama da abin da ya dace a ji. Mems. Abin da nake so ki gane shine tun da ni auren nan kin bikin sa abin aranki abin yana ta jawo mana matsaloli tsakaninmu. Kin san wani abu? Auren nan fa ba na yi shi ne fa dan ba ki kyautata min ba kuma na yi shi ne dan ba na son ki ko ba na kaunar ki. Abin da nake so da ke shine ki dauki auren nan a matsayin kaddara mana. Namiji kenan hankaka. Gaban ka fari bayan ka baki. Wai shin tambaye ka. Kaga goshi na yana kyalli ne kamar na sabuwar budurwa? Ko ka kaga nayi maka kama da sabuwar amarya kirar mara wayo? Mems goshinki yadda nake ganin sa bari tar tamkar wata dan daren 14. Ni ba zuwa ne mai cece ku ce ko mai fada da ke ba. Abinda nazo in tambaye ki shine nazo ne in ji lafiyar baby na da yake tare da ki. Yaya lafiyarsa sannan kuma yaushe zaki kuma asibiti? Dan kin san wannan dan ina son kiriri ta min shi ne tamkar kwai. Kin gane? Ina so a tarere min shi a tarere min lafiyar shi. Duk da kina ji kin ce ma ki mace kika fi so a haifa amma ni na fi son namiji mai albarka. Kina ka so? Da ba sai ka yi. Salamu alaikum. Aminu alaikum salam. Sai ta Sannu fa. Yau baby da Allah. Dama ɗan kunne na ne ya faɗi jiya da daddare akan gado, ina son ka zo ka taya ni dubawa. Yanzu ke kuma garin yaya ɗan kunne zai faɗi akan gado? Oh, tambaya na kake garin ya ɗan kunne ya faɗi? Ai ka fi kowa sanin yanda aka yi ya faɗi. Ni dai kaga dan Allah tashi mu je ko? To za abin da zaki je ki ƙara duba. In kin ganshi idan ba ki ganshi ba sai ki zo ki ga mu sai da duba sai duba ta. To ai na duba, tun yaushe nake dubawa dan Allah kawai ka tashi mu je. Ta. Maimuna. Za mu shiga ciki. Zan mu. Wani da. Ko kai masa ki shiga ne ki taya mu. A'a, sai ya dubo kayan. Zo. Zo ki mata. Ai ba mai yake. Shiga mata. Ba bude. Ku a karata da wannan munafurcin naku. Ai dai mu gani. Na fi ku manyan idanu ne har da zan je mu duba tare? Hello. Hafsa. Yawwa, kin san Allah? Da Maimuna. Da Khadija ƙanwarta. Wallahi na tsane su. Na tsani zaman su a cikin gidan nan. Kwata-kwata ba na ƙaunar in wayi gari in dinga ganin su a cikin gidan nan. To gaskiya wannan shawarar take ban gamsu da ita ba. Domin kin san cewa idan aka sake ta yanzu tana da ciki. Kin ga kuwa ai kamar ba a sake ta bane ba. Domin idan ta haihu za ta ce za ta kawo ɗan nan cikin gidan nan. To kin ga kuwa ni ba reno zan yi ba. Ba zan iya rike mata ɗa ba. To me ye sunan abin da aka yi kenan? Ƙarshe wataƙila ce a dawo da ita. Kin ga saki kwata-kwata ma bai kamata ba. Gaskiya ne amma dai mu yi wata shawarar. Saboda gaskiya na gaji, na fi son gidana ya kasance ni kadai daga ni sai mijina. Na yi haƙuri abin nan kai gaskiya abin nan ya ishe ni, ba na ƙaunar ganin ta ko kaɗan. Shi kenan. Ke? Zo nan mana.
Munafuka, algunguma, me kike yi a kofar ɗaki na? Me ka ki kofar ɗaki na? Abin da suka faɗa ba abin da na ji yanzu shigowa ta fa. Ƙarya kike yi. Kin tsaya ne kina jin duk abin da nake faɗa domin ki naɗe ki je ki gaya wa munafukar yayi taki ko? To uban me ya kawo ki ɗaki na? Uban me ya kawo ki kofar ɗaki na ki gaya min da kika tsaya kika laɓe mu? Ta ce ta aiko. Ta aiko ki guri na ta ce miki me? Ta ce miki me? A'a ina tambaye kin tsaya kina kallo na. Baki da baki ko sai na tsanka miki mari. Kagin munafukar yayi nan za ta tona min asiri? Na ma san abin da zan yi. In ma ta ji, ta je ta gaya wa yayi ta ji ta isa ta zo ta tare ni. Ai ni a cikin gidan nan na ci 1000 sai ceto. Bari ki ga ma in je in wasa ruwa in kwanta. Wata magana na ji yanzu amarya gidan da tana waya tana yi. Amma ba san da wanda take yi ba. Wai tana cewa ai ciki da yake jikin ki wallahi bakin ciki take yanda za ta yi a rayuwar ta sai ta zubar da cikin da yake. Kin ga Khadija? Ba na son gobe da munafurci. Ya akai har kika je kika jiyo cewa za ta zubar da cikin jikina. Ai da ni za ta kishi ma ba abin da yake ciki na ba. Kenan da fatin da aka auro Zinat, yanda kika san ki aka yi wa kishiyar na fa ba ni ba fa. Ba na son irin wannan. Kake ƙara ka min zance irin wannan magana. Ina zaman lafiya na zaki daga min hankali? Shike. Idan kina gani gulma nake miki ko kuma munafurci ne. Ba matsala. Ko ba haka ba. Kiga ina zo ina dan rage dare ni kafin Alhaji ya dawo. Alhajin bai dawo ba kenan har yanzu. Yanzu ya kira na a waya yake cewa ya biya gidan abokin shi ne za su gaisa amma idan sai gama zai dawo. Maybe ma yanzu ya kusan shigowa. Anti, so 10 ina kiran Alhaji bai dauka min waya ba. Amma abun mamaki sai na jikin cewa yanzu ya kira ki ya ce muke na gidan abokinsa. Wai dan Allah duk maza haka suke ne ba su da hali? Hazina ba haka maza suke ba. Kin san kika yi duba da gishiri da siga kalar su ɗaya ne amma bambancin su sai kin ɗanɗana tukuna a baki za ki gani. Saboda haka maza ba duka suka taru suka zama ɗaya ba. Yawa da Allah anti dama ina son roƙe ki gafara akan abubuwan da na dinga miki a baya. Na fuskanci cewa ke mace ce mai son zaman lafiya. Da Allah ki ya haƙuri ki yafe mu. Karki da Zinat, duk abin da ya riga ya faru. Dama ta rashin fahimta ne. Ki kwantar da hankali ki wannan babu matsala ya riga ya wuce. To, shikenan. Nagode. Allah ya ba mu zaman lafiya baki daya. To Alhaji, zan maka ƙarya ne? Ai ka san ba zan maka ƙarya ba. Ji ne tana kuka, tana cewa wai ita ta yi nadama me yasa ta samu ciki da kai. Da ta san za ta samu ciki da kai, da ta yi fulani, da ba ta samu ciki ba. Ita kuma ƙanwarta, wai sai ta mata kawai ta zubar da wannan ciki tunda bai yi wani ƙwari ba. Wai ni da ka auro, tunda ka yi mata butulci, ka yi aure, in so sai in haifar maka 'ya'yan da kake so a cikin gidan. Ita ba za ta haɗa zuri'a da kai ba. Maimuna ce take wannan magana? Haba Alhaji. Mutum fa da kake gani mugun ice ne, yakan iya sauyawa a duk lokacin da ya so. Kada ka yarda da mutanen yanzu. Wallahi tallahi ba zan taɓa maka ƙarya ba. Na ji abin da ta faɗa ne da kunne na, shi yasa na gaya maka. Amma gaskiya idan har Maimuna ta faɗa wannan magana to ba ta kyauta ba kuma ba ta yi min adalci ba. Ba don komai ba sai dan inda ta san ba za ta haihu da ni ba me yasa za ta ma bari ma to ta samu wannan juna biyu? Amma anya su ta dan Allah wannan magana da gaske yake wannan magana. Bari ka ji.
idan dai har maimuna ta yi amfani da maganar ƙanwarta, shawarar da ƙanwarta ta bata wajen zubar da cikin nan, to na tabbata za ka gano gaskiyar abin da nake gaya maka. Tunda yanzu gani kake kamar ƙarya nake yi, ka ɗauki mataki tun kafin a zubar maka da ɗanka. Kinga, dan Allah Zinat, mu wannan magana kawai. Kawai ki kwanta ki bacinki. Menene haka? Wallahi anti kenkeso ne ya shiga mun cikin ɗaki kan gado na. Shine kika fito a firgice haka? Wallahi anti tsoron shi nake ji, ba zan iya shiga cikin ɗakin ba, zai iya kashe ni, dan Allah ki taimaka ki cire mu. Wai kenkeson zai kashe ki. Bari in je in cire miki. Bari je in tare da shi. Ga komai ba. Shiga komai ba abin da na gani a kai. A wurin. To ko mai yiwa ya faɗa wani guri ko ya yi wani guri. To ba mamaki amma da ki daina tsorata irin haka. To shi ko. Yau anti, ina son in ɗan sha lemon nan. To ki ɗauko wani mana. A'a, ni kaɗan ma nake so. Ba sai ban baki wannan ki sha. A'a, ki sha wannan bari sha wannan. To ba komai. Ya na kira ya ishe ni wannan. Ya ishe na. Kin san tun ɗazu ba nake sha. Gaskiya ne, ko da na fito ma ai na tarar da ke kina sha. Yau, kin gani ai. A'a, anti? Lafiya na gaina yake ya canza? Ba na jin daɗi mai cikina ne nake zuwa zana mai irin Ciki? Sannu? Sannu? Lafiya ne ko za ki shiga ɗaki ki kwanta? Khadija! Mu je da raka ki mana. Khadija! Khadija! Sannu? Khadija! Sannu fa. Sannu? Sannu bari kira mai gidan sannu. Sai a je a zo a kai ki asibiti ko? Sannu? Khadija! Sannu? Yau Alhaji, da ana ka zo gida yanzu fa gida babu lafiya. Wallahi anti Maimuna ce ba ta da lafiya. Da Allah ka yi sauri ka zo. Tashi kenan. Wow, ya. Hello, kana ina? Wallahi anti ne ba ta da lafiya. Ta faɗi. To shi kenan. Sani anti. Kin ga na kira yayi Khamis ya ce mun yana zuwa. To amma tun da bai zo da wuri ba me yasa hana in kira anti Zinat? In ya so sai ta zo ta taimaka mana ku. Karki kira ta.
To sannu ko mu tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Khamis, ina anta Haliman take? Kuma wani hali take ciki? Na baro su a mota, kuma yanzu za su shigo. Ina fatan dai lafiya, kuma ina fatan an ceto ɗan da ke cikinta. Jariri sai dai mai fatan Allah Ubangiji ya bamu wani, domin ta riga ta yi barinsa tun a gida. Mun je asibiti ne kawai saboda a wanke mata cikinta da mahaifa a bata magungunan da za ta yi amfani da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu sai da anti Maimuna ta zubar da cikin nan, duk irin shawarar da nake bata akan cikin nan kar ta zubar da shi, yanzu sai da ta zubar da shi? Ba fa ce miki ne ta zubar da ciki ba. Ba abortion nace ta yi ba. Ciki ya zube kamar yadda kowane ciki yake zubewa. Kaddara ce daga Allah, ya muka iya. Sai dai fatan Allah ya bamu wani. Kaddara ko sharrin Khadija, ko in ce makircin Khadija. Khadija ta yi nasara wajen bawa ƴar uwarta shawara akan lalle sai ta zubar da cikin nan, amma na ba ta shawara saboda kar ta zubar da cikin nan bata ji ba. Gashi na sun je sun kashe maka da. Amma fa zancen kibir yayi kama da mutum. Abin da mamaki. Yanzu irin cin mutunci da cin amanar da Khadija za a haɗa kai da ita kenan amma duk irin yadda na ɗauke ta a cikin gidan nan tamkar ƙanwata. To ai gashi nan da rukon da ka mata da koma mun halacci ka mata ga sa kai yadda aka maka nan an zubar maka da ciki. Kuma bari in gaya maka sun haɗa baki da likitoci. Da ba su haɗa baki da wa'annan likitocin ba da za su gaya maka wannan barin ba na Allah da Annabi bane ba, zubar da shi suka yi. Gaskiya sun ci mutunci na. Saboda wulakanci da cin mutunci ciki har tsawon wata 4 a ce za a haɗa baki da Khadija ita za ta yi ziga ma a zuban bin da shi. Gaskiya ne ai gashi duk irin abin da ka musu ga sa kai da suka yi maka kenan an kashe maka da. Tabbas da abin da ke ciki zan je ciki amma wallahi ba zan yadda ba wannan cin mutuncin kace tunanin ta yi shi a banza wallahi sai na rama. Gaskiya kar ka yadda ko ni ban goyi bayan ka da ka yadda ba a kashe maka da kai baka son magaji kenan. Bari in same ta. Anti ya kamata ki bar kukan nan. Ki haƙuri. Tun a mota ina ta rarrashi ki haƙuri da kukan nan haka mana. Ba za ki gane ba Khadija. Ni na san irin burin da Khamis ya dora akan wannan cikin. Da burin shi da duk wani kokari na rayuwar tsayin cikin da nake dauke da shi. Allah kaɗai ya san yau irin cikin bacin ran da yake. Wallahi shi nake tausaya ba kaina ba. Na sani, amma ki sani malaman mu sun gaya mana a makaranta cewa imanin bawa ba zai taɓa cika ba sai ya yarda da kaddara mai kyau ko mara kyau. Wannan abin da ya sami ki ɗaukar jarabawa ce Allah ya jarabe ki da ita. Kada ki manta, malaman mu sun gaya mana a Islamiyya cewa imanin bawa ba zai taɓa cika ba har sai ya yarda da kaddara mai kyau ko mara kyau. Ya kamata wannan abin da ya sami ki ɗaukar kaddara ce kawai Allah ya jarabe ki da ita, kuma wata rana zai yaye miki. Dan Allah ki bar yin kukan nan haka, ki haƙuri. Haka ne Khadija. Na gode da irin gudunmawar da ke bani duk lokacin da nake cikin wani bacin rai. Sai kin yi buɗe da sa zuciya ne da ya kwari. Allah ya baki miji na gari. Ai, miji.
yake faruwa ne? Wannan yarinya saboda Allah saboda Annabi abinda ta kyauta. Wani jin daɗi na rage mata a cikin gidan nan. Da na cancanci ta wannan. Ya fara da Allah. Ke kuma abin da nake so ke sauran ƙara ganin kafa yarinya na gidan wallahi ba za su suna tun da mutum mutunci. Very stupid. A ɗau jaka a ƙara gaba. Kan da ƙara ganin kafa ki a gidan nan wallahi na kai miki sai na miki rashin mutunci. Wallahi ke ko barin ta miki. Bar ganin kanwarki ce. Ke na aura ba ita na aura. Kuma da tashi auren ki ba a ce za a haɗo ki da kanwarki ba. Alfarma ce dama ne da ta zauna a wajen ki. Saboda haka daga yau sai yau. Zumuncin ki da ita sai kin je gida. Kan da ƙara ganin kafarta a cikin gidan. In ba haka ba zan muku rashin mutunci. Yanzu ke ma Zina, kin yarda da abin da ya faɗa? A'a, to ana shaidar mutum ne? Ai ba shaidar mutum yanzu. Kin ji na gaya miki ko? Dan Allah ya yi kai haku. Wallahi na riga na san na saba zama tare da ku. Idan ka ce za ka kore ni ba zan taɓa jin daɗi ba dan Allah ka yaku. Gabara da Allah. Wannan shine irin sakai da zaki mana? Shine zai nuna mana cewa kin ji daɗin zama da mu? Abinda zaki min kenan? To abinda nake so da ke daga yau sai yau. Ke ko jalabarin ga nake ba zan bari ki koma cikin gidana ki dauka ba. Daga yau sai yau kan na ƙara ganin kafarki a cikin gidana. Ga kayan ki nan gaba ki na tarkata na kawo miki su. Ki kama hanya ki tafi ki koma can gauye. Wajen waɗanda rike ki ya zama musu dole. Amma ni banda ni. Kin fahimce ni? I said get out! Baka son ka zauna kai fira da ni, kuma idan kana ɗaki na baka dawowa da wuri, amma kana ɗayan ɓangaren sai in ka dawo da wuri kuma kana rawar jiki. Amma ni me ne maka? Baki ma sani ba? Baki ma san me kika ba? Kuma dai me ne? Na san bai wuce akan maganar Khadija bane. Kuma ina so ka sani Khadija yarinya ce na tsatsiya mai hankali. Wallahi ban taba magana abin da ya shafe ni da ita ba. Kuma ta yaya har zan nemi shawararta ko kuma ta bani shawara in dauka yin aiki da ita? Na girme ta fakar kaman ta kanwata ce. Wallahi wannan cikin da kake gani Allah da ya bani shi shine ya karbi kayansa. Shikenan. Idan gaskiya kika faɗa Allah ya sani, idan makara kika faɗa Allah ya sani. To amma za ki tashi ki koma ciki domin yanzu ina ɗan chatin ne da wasu mutane na. Yanzu kana nufin chatin da kake yafi ni kenan? Tashi. Anti Maimuna, yaushe gidan nan ya lalace haka saboda mace ɗaya? Anti Maimuna, wallahi duk laifin ki ne. Ta yaya za a ce ki tsaya ki yarda a ɗauko miki wata katuwa a kawo miki ita cikin gidan nan ta dinga shirya miki tuggu iri-iri ba ki kawar da ita ba? Haba da Allah. Hashim kenan. Ya kake so in yi? Yanzu idan na matsanta a kai ni ce zan yi wani abu sai mu tare din mu zama marasa hankali ni da ita. Ai ba zan biye mata ba. Kuma idan na matsanta wallahi sai aure na ya mutu akan yarinyar nan. Tirkash. Sabdisa. Ni kuma kin san Allah? Tabbas idan ina gidan nan sai na seta ta, sai na gyara mata zama. Ko da a ce shi ne zai dawo sanadiyar da yaya Khamis zai ɗauki kayana ya watsa a waje ya mun koran kare, wallahi sai na taka ta. Muddin ta shiga gona ta
sai na nuna mata ni mara kunya ne. To ka dai ba a hankali Hashim, saboda Zinat ta wuce duk yanda baka tunani a rayuwanka. Tuggu ce ta san yadda za ta haɗa bala'i fiye da tunaninka wallahi, don ta fi kashi ɗoyi. Salamu alaikum. Anti Maimuna, wai hayaniyar me nake ta ji tun ɗazu a falo ne? Kinga, ke baki da aiki in bane ya jajibe, yanzu kin je kin jajibo wannan. Da an yi magana sai ki ce dan uwanki ne. Ke duk garin nan kowa dan uwanki ne? Ku kaɗai ne masu dangi a garin nan ne? Tukunna kai kuma na dawo gare ka. Kai kuma daga wannan ƙauyen ka taho. Kalle ka ƙato da kai saurayi. Abin da ya kamata a ce kana da aure, wai ka ɗauko jaka ka taho gidan mace. Gidan mace. Matsiyaci. Talaka. Stupid! To bari ki jin gaya miki. Idan ni matsiyaci ne, mijinki shine babban matsiyaci. Saboda abin da yayi yaya Khamis shi yayi ne. Kaga, Hashim, na fa gaya maka cewa ɗakin ta ne na. Ɗakin wa? Ɗakin wannan? Ni nan ɗaki na ne. Saboda haka a ciki zan zauna. Anti Maimuna, wannan kuma waye kuma daga ina yake? Auke da baki san ko waye shi ba? Kika shigo kika fara mishi wannan rashin kunyar taki? To ki bi shi cikin ɗakin ki tambaye shi waye shi, sai ya miki bayani. Ki san shi yake mai rashin kunya ko? Wallahi tallahi ba zai taba yiwa ba a cikin gidan nan. Amare ni a shigo har cikin gida na amare ni sannan a shiga ɗaki na a zauna, wallahi ba zai taba yiwa. Malam Hashim. Shi ka karaso. Wallahi yaya na shigo. Kyau. Wallahi kuma gashi da na shigo sai na samu abin gwanin ban sha'awa, an gyara min daki yayi tsaf. Sai wani kanshin turare ne ma yake tashi a dakin. Hashim kenan. Antin ka lura mata maka bayani bane? Ba ta sanar da kai cewa na ƙara aure ba? Ai wannan dakin da kake ciki yanzu ya tashi ga dakin ka, shi yasa ka an gyara shi. Yanzu dakin amarya ta ne, wato antinka ta. Amma abin da za a yi, kai yanzu ka tashi ka je ka gyara dakin Khadija saboda Khadija ta bar gidan nan. Sai ka koma can kai zaman ka. Wai ni ban gane ba. Wai wannan din waye? Ke din ma Maimuna ba ta miki bayanin wannan waye ba? Batun mu ba. To wannan shine Hashim. Uwar mu dai uban mu daya. Daga ni sai shi kacal iyayen mu suka haifa, suka rasu kaman mu. Saboda Hashim kanina ne, uwa ɗaya ba ɗaya kuma amana ne a gare ni. To amma ban gane kalaman da kake ba. Kana nufin ka ce min wai ya dawo gidan nan da zama? A'a. Ba ina nufin ce miki ya dawo ba. Dama can shi Hashim nan gidansu ne, anan yake tare da ni. Abin da yasa bai san shi ba, yana karatu a biyu Zaria. So yanzu kuma sun samu hutu, shine ya dawo kafin su yi zuwa. To amma a gaskiya ba zai taɓa yiwa ba. Ni wallahi ba zan iya zama da wannan garjejin katon a cikin gidan nan ba. Ɗazu fa baka nan. Iris ya rage da tuni mun kwashi in kallo ne ce yaron da yake kokarin mari na da shi zan zauna a gidan nan gaskiya ba zai yiwu ba. Mari kuma? Kwarai da gaske. Mari? Hashim, kai daga zuwa me ya haɗa ka da ita? Ya ga hakuri. Amma gaskiyar magana shine ni ba zan iya zama gida ɗaya da wannan matar taka ba. Domin muddin muna gida ɗaya da ita. Gaskiyar magana sai a zamu kwashi an kallo. Abin ba zai yi kyau ba. Domin ka sani ni da zuciya ba na ɗaukar reni. Saboda haka abin da za a yi kawai ni yanzu zan koma gidan kawo da zama. Ku ya hakuri Allah ba ku zaman lafiya. Kaga Hashim, babu inda zaka ci. Kinga, hakuri zaki, kai ma hakuri zaki. Dole ki hakuri mu zauna da shi, kai ma dole ka hakura ka zauna da mu. Saboda kanina ne uwa ɗaya uba ɗaya. Ya za a yi bar shi jinin ku? Kuma da kake magana zaka koma gidan kawo, sai kake ka ja min zagi? Junior dinga goranta min sai na kasa rike dan uwana. Ba inda zaka ci. Anan zaka yi hakuri ka zauna tare da mu. Saboda haka ina so ka dauki jakarka ka tafi ɗakin Khadija. Ka je ka gyara ɗakin Khadija ka je ka zauna. Nan zaka zauna. Shikenan. Wannan kwashi an bar ta nan kai. Kai ne kamata a ce Allah sarki Khadija.
Ni dai na san ruwa baya tsami banza. Ashe sharri akai mata. Ba komai akwai Allah. Haka ne, Anti Maimuna. Amma kin sani shawarar da nayi? Wannan roko da dan yanzu shi ma ya samun sa zanyi na kunna masa ya ji da kunnansa. Kin ga daga nan zai gane cewa Zinat makira ce. Kar ka yi haka. Ka bar Zinat da halinta. Ta ci gaba da shirya makircin ta wallahi wata rana akan ta zai kare. Mubadda. Allah ai ba azalimin bawansa bane. Anti Maimuna kenan. Gaskiya ki halinki daban ne. To ni bari in gaya miki gaskiya. Idan ki zaki kyale ta, ni wallahi ba zan kyale ta ba. Yayin da ta ci alwashin cewa sai ta fitar da ke daga gidan nan. To insha Allah ni ma a yanzu na ci alwashin ni Hashim sai na fitar da ita daga gidan nan. Kin ga shikenan? Khadija ta dawo. Ci gaba da zaman mu kamar da ni daɗi. Hashim kenan kai haƙuri kakkai haka. Wata sabuwar fitina ce ma za ta bullo yanzu daban fa. Amma kai haƙuri ka samu su ido yanda na gaya maka. Allah zai mana maganinta. Ta shigo cikin gida gaba ɗaya ta tarotsa mana farin cikin mu. Zinat makira ce. Gaskiya. Ai fa asiri. Allah ta mala ga fi ka ga fi ko ko da zan yi ko Yamma. Kai kake kowa? Allah ba ni ciki. Da ba kika da ko ciki ina cikin shi. Kai? An kawo ki gidan daga gidanku da bokiti ne? Oh, shi yayin naka ne gaya maka ba kawai da bokiti ba ko kuma waccan munafukar ce ta gaya maka? Dole dakata. Ya isa. Duk abin da zaki ka ki fara zagin ka ki fara aikata su. Saboda mun da daraja. Ta fi kima idanunmu. A gurin ku ne take da mutunci. Ni a guri na bata da mutunci sannan a gurin mijina ina da mutunci ina da kima tunda ya auro ni ya kawo ni gidan nan. Ka ban bauti na tunda ba da shi ka zo ba. Ni ko nake da yanda zan yi bata saboda na wani ba da shi ka zo daga gidan ku ba. Ke? Ni saka mana. Mare ni wallahi da na sa yayanka yayi kasa da kai a cikin gidan nan. Aka koma inda ka. Anti Maimuna, yau ba mai hana dukan zira ta gidan nan. Sai na yi wa Zinat tsinannen duka. Sai dai idan ya Khamis ya ce na bar gidansa. Kai din banza, ka isa ka dake ni? Ka isa ka dake ni? Me yake faruwa ne haka shi? Bokiti da doka zan je wanke mota ana jira. Amma ta bi ni ta kwaci. Wai ba zan yi amfani da bokitin ba. Wai nata ne ba wana bane ya siya kun ba ni na siya ba. Wannan irin abu ne. Dan ya dauki bokitin ki zai yi amfani da shi, ai ba wani abu bane. Bai kamata ki karbe a hannunsa ba. To bari ka jin gaya maka. Ni a cikin gidan nan ba na jin tsoron wani ƙato ko wata ƙatuwa kai hatta yayanka. Ni ba na jin tsoron shi baranta na kai. Hawu. Haka abin yake kenan? Oke. Ki tsaya mun da ki gani, ki tsaya. A tsaye nake. To ba a zaune nake. Bari in barki da shi tunda ba za ki tsaya ki ji me nace ba zan barki da shi ya miki duk abin da ya ga dama. Haba Anti Maimuna. Ya zaki bar ni da wannan? Na miki magana ki tsaya ki saurari abin da nake cewa. Wannan fa kanin mijinki ne. Ya akai zaki saki har ya zo ya yana ki irin haka kina gani yana da kirarin cewa zai rike ki. Hashim. Dan Allah dan Allah kai haƙuri dan Allah. Shikenan. Anti Maimuna. Naji. Na kyale ki saboda Allah da kuma darajar masu daraja kin ci darajar ta. Amma ko to ni da bani da daraja a haka yayanka ya gani kuma ya aura. Banza. Yanzu ke ba za ki shiru ba kenan? Ki ga ɗakin ki. Allah ya sauke. Na sauke abin da ya faru. To wannan yarinya bakin ta baya mutuwa. Me ka ka ɗaki na? Abinda kai ya dace ka shigo min cikin ɗaki bana nan? Me hakan yake nufi? Yar matsiyata.
Ashe kin san Allah, har kin san abin da ya dace da kuma wanda bai dace ba. Har kin san bakin wa'azi, kina ga mun na shigo ɗakin matan aure? To na shiga. Gidanku ne ko gidanmu? Nace gidanku ne ko gidanmu? In ce karin magana irin wannan sai na kawo. Mun maki ki. Ni za ka mara? Ni kake cewa yar masiya? To in na mare ki me na mari banza kai? Me yake faruwa ka? Ya very stupid. Gara da ka zo. Matar tawa a gidana kuma a ɗakin ta. Me ya kawo shi ɗakin nan? Kaga yaron nan a gidan nan ba shi da aiki kullum banda ci min mutunci da zagi na ya rika ce min yar masiyata. Na rasa abin da ne wa yaron nan. Wani irin tarbiyya yake da shi? Me ya kaka ɗakin ta? Baka san mata wari bace? Ya halatta ka shigo ɗakin ta? Ko matar ka ce? Eh? Me ka zo yi ɗakin? Abu na zo ɗauka. Me abin ka ɗakin nan? Me abin sa ɗakin nan? Ba shi da komai a cikin ɗakin nan. Eh? Kai? Me ya nasa a ɗakin nan ma tukuna? Ba shi da komai fa a cikin ɗakin nan. Me ya kuwa nashi a cikin ɗakin nan? Wai me ke faruwa ne? Ya yaran nan gardi da shi don me sa zai shigo mata ɗaki? Haba ya Khamis. Idan ya shigo ɗakin nan, kar kai mamakin wani abu nashi ya manta ya zo nema ne a ciki. Wani abu ne nasa a ɗakin nan da har zai faɗa ka don me sa ba zai bari sai tana nan ya zo ya ɗauka ba? Wannan munafurcin banza ne munafurcin wofi. Kai ka shiga hankalinka wallahi. Ina magana kana wani sumi da kai. Mutum a kan mutum maza kawai. Ka dai ji kunya wallahi Allah. Kai ke Get out from my room. Kai ke nan ka zauna mace ta dinga juya ka? Ta isa ne shi yasa. Ke gaya wa haka? Ta isa ne take mamu. Ki rabu da ita. Anya wannan tana neman aljanna kuwa? An ce fa aljannar mace na ƙarƙashin tafin kafar mijinta, amma take ya haƙuri ma. Ki rabu da ita. I'm sorry. Zai ki zama zuciya bari je sanye su. Duk sai ne maganin su. Sai ka dawo. Ƙananan yan iska. Wannan wani irin rainin hankali ne? Me yasa kai dan rainin hankali ne? Ya ina kallo zaka zo ka canja min tasha? Me yasa kwata-kwata baka bani girma a matsayina na matar wanka? Girma? Kin zo da kayan kallo daga gidanku ne? Ko kuma kina da gadon su? Ko kuma dai kawai kin iya kiran sunan mutsiyata ne baki san su waye asalin mutsiyatan ba? Lallai, tashi. To bari in gaya maka. Na fara ganin rainin hankalinka yana son ya wuce gona da iri. To ni bari in gaya maka, ko da ka shigo gidan nan na tabbata an baka labari na. Wallahi sai na yi sanadiyar da ka bar gidan nan. Sai na sa yayan naka da kake takama da shi shine mai gidan nan yayi watsi da kai. Sai ya zaba ko ni ko kai. Saboda gidanku ne ko? To sani ishashiya. Yanzu dai na gano ki. Wato tuggun da kika haɗa wa Khadija kanwar anti Maimuna yayi kule ta daga gidan nan shine kike so ki dauko abu ki kawo kaina ko to bari in ga miki ni na fi karfin ki wallahi. Tuggu kuma wani tuggu na haɗa mata? Tuggu kuma kace oh ce maka akai tuggu na haɗa wa Khadija? Wace munafuka ce ta gaya maka wannan maganar? Ai na ka samu wannan maganar wace iska ce a cikin gidan nan ta gaya maka? Sai kuma ki Wa alaikum salam. Hashu, wai me yasa kwata-kwata baka da kunya baka da tarbiyya? Ni ba matar wanka bace ba? Baka ganni ba amma ko gaishe da ni baka yi ba saboda tsabagen rashin kunya? Na gaishe ki. Gaskiya zai kina bani mamaki. Ni zan gaishe ki? Wai ke gidanku ba manya ne? Ko kuma ba tarbiyya? Kawai za ki dinga ba mutane wani hauka? Ni hau? Da Allah ki kama kanki. Ki fita na gaya miki kina ji ko? To ai ko yayan naka da ya kawo ni cikin gidan nan ko shi idan na ce ya gaishe ni sai ya gaida ni domin girmama ni yake yi yanda nake so haka yake yi a cikin gidan nan baranta na kai. To ni baki isa ba shi zai miki shi ya ga zai iya amma ni
ƙarya kike. Ƙarya kike. Ya, Hashim. zan da zuwa. Wallahi kuke da anti ta ka. Wallahi ga na ga anti na sai labari miki. Ka fito ne? Na fito kice kuna da kwana hira alin naki. Wallahi ainihin yanzu ma abinda ma anti Zina tace da gaba ɗaya yanzu na daina shan fiyo wata. Ruwan gora ta kawo min ka gan shi tace shi zan dinga sha a gidan nan. Zina. Hadda ruwa kuma ake shiga ƙashi yanzu. Ai tana ji da ni. Gaskiya. Allah ya tana ji da ni yanzu duk wani abubuwa da ka sani duk babu yanzu. Allah sai ma ainihin yarinta ne ni ma rashin fahimta ce. Gaskiya ne. Yanzu Allah komai ya wuce. To Allah ya kara da zama lafiya. Amu. Lallai. Wani kuke kallo da Wanda ta shi ne so ne ce ma ya canja. A kan canja. Salamu alaikum. Salam. Sani. Oyo. Hashim lafiya? Mems. Kukin taka shi da yake shi. Ha, kuma in zan taka shi sai in taka cikin shi? Baka cikin shi ya rike ba? Yare? Ciki na. Ciki. Yaya ne? Me yake faruwa? Ina da daɗi, ina jin daɗi. Wanda Zina ta bani. Wanda Zina ta bani. Zinet! Wani ba cike baka ni yare haka? La ilaha illallah. Ke wani ba cike ba shi? Wani ba cike baka ni da rashin mutunci? Wallahi tallahi ban ba shi komai. Nawa zaki ba ruwa kike mun shi? Sannu. Ni kawai ruwan nan. Sannu Hasim, sannu. Bani. Sannu. Wannan wani fiye yake. Fiya. La ilaha illallah. Wallahi yayi na rantsi. Ki ga mun wannan wani irin makiri, ke ba sai makira ce. Aki banza aiki mu. Wannan wani sorry. Sannaci. Ko sai banza rayuwa ce. Dan Allah kai da. Kin zo gidan ba ki burge samu. Wallahi ba ni na ba shi. Yanzu kin zo kan da baki. Wallahi yayi ba ni na ba shi ba wallahi. Amma da ba ce ba ke kika bashi ba. Da yace ke kika bashi ai murmushi kike. Ba haka bane ba na haka ne kawai saboda zaman lafiya wallahi tallahi ba ni na ba. Sannaci. Amma gaskiya kin cuce ni. Kin cuce ni wallahi. Allah ya saba ya ke. Get out from my house. Ki tafi nasu ki ya. Za ki kashe min gani. Mutum ne ko. Ai sai get out. Ba za ki fita ba. Ba za ki fita ba. Sannaci. Kinga, yi wa doctor waya. Fita. Ko shi kai shi ba gidan ne. Fita. Antiyu. Hashim. Dama kariya kake yi? Wa, ba ta ce ita ma gira ba ce? Da ce ita iska ce, ni na fi da rashin mutunci. Wannan ruwan da kika gani, ni na zuba fiya da kaina. Ina sani. Gaskiya Hashim kashi umini. Amma fa kai mu maganin wannan shegiya. Bana ji. Tantiri ne ni bana ji. Gaskiya kai mu maganin wannan iska yarinya. Yanzu abin da za a yi, na san zai da ya je dauko mota ne ko? To abin da za a yi yanzu kwanciya zan yi sai ki ce kin bani manja na sha na farfado zauna. To amma kuma ba za ka je daki ba ko ka ce daki ka sha ba? A ba kuma bane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Harisu. Yaya za a yi ka furta kalmar saki? Ta munana. Khamis kana da iyaye, tana da iyaye. Ai ya kamata duk laifin da ta yi a zauna a daidaita me ya faru. A daidaita lalare. A ce ka rika bin matarka a guje ba dan da na hada kai ba. Da wani irin abun kunya za a yi? Ka rika binta a guje kana duka? Ba daidai bane. Baba ka yi hakuri. Wannan abin da na aikata ba wani aikata shi da niyya bane. Wallahi raina ne ya ɓata sosai. Saboda baba tun da na auri yarinyan nan, wallahi zaman lafiya ya kare a gidan nan. Faɗan yau daban, na gobe daban, ita da wannan, ita da ƙanina, ita da waye gabaki ɗaya gidan baba al'amarin gidan nan ya biya birkice. Babban abin takeici baba yanzu, ƙanina da muke uwa ɗaya uba ɗaya, da nake alfahari da shi duk duniya ban da kamar sa baba. Ta zo ta shiga tsakaninmu da shi, yanzu ta sa ni da shi gaba muke ba ma magana baba. Kaga dole raina ya ɓaci. Kai wani me faru ne? Dan Allah Khamis ka yi haƙuri.
wallahi na yi nadama aikata abin da na aikata. Wallahi ba laifina bane ba, sharrin shaidan ne da ƙawayena. Ƙawata Hafsa ita ta tura ni akan wannan duk abubuwan da kaga ina aikatawa. Wai ba ta son zama da kishiya, ta tusa min ra'ayin kar in zauna da kishiya. Gashi garin kokarin in fitar da tawa kishiyar, na jawo an sake ni. Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi na yi nadama abin da na aikata maka. Dan Allah ka yi haƙuri ka dada ni ɗakina. Insha Allah ba zan ƙara aikata abin da na aikata ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu ke saboda girman Allah ki kulle sharri dan saboda a rabu da wuta. Idan aka rabu da ita ke kuma ki zai ina? Ke kadai za ki zauna? To bari faɗa miki. Namiji na mace hudu ne. Yana da iko ya auri mace hudu, shi kansa dinnan gidansu mata hudu ya samu. Babu inda aka haramta mutum ya auri wata, kuma babu alkhairi a ce mace ita take kulle sharri akan aikin ibada. Wannan al'amari ba karamin sharri bane, kuma babu shakka duk wanda ta aikata mummuna wallahi sai ya dawo wajenta, sai ta yi asara. Ke yanzu idan kika fi yaya ba kya son yarki ta yi aure? Namiji ɗaya zaki nema, idan Allah ya sa shi mijin yana da wata mata ba za ki aura masa ba? Wannan ba daidai ba ne. Khamis, ina neman alfarma. Ka yafe mata, kuma ka maida mata ka ɗakinka. Babu komai Zinat, duk abin da ya faru ya riga ya faru. Kuma shi ɗan ne muka bari ya shigo cikin rayuwar mu har ya nasara a kai. Amma yanzu mun fi ƙarfin shi in Allah yadda. Ki kwantar da hankalinki, ya wuce ba komai. Allah ya fi mana baki ɗaya. Dan Allah dan Annabi ya Khamis, ina neman wata alfarma a gurin ka. Dan Allah dan Annabi ka taimaka ka dawo da Zinat ɗakinta. Dan ta riga ta gane kuskuren. Shikenan baba. Babu wata alfarma da zaka nemi a gona wadda ban maka ba. Haka zalika ke ma Maimuna. Babu wata alfarma da zaki nemi a gona wadda ban miki ba. Sakamakon zamana da ki baki taɓa neman wata alfarma kika rasa ba. Sannan ko baki taɓa bata min rai ba. Baki taɓa min wani abu da ya shiga zuciyata ya bata min rai ba. Saboda haka na karɓi uzurinku. Insha Allah zan dawo da ita gaba. Alhamdulillah, na ji daɗi yanda ka yi. Amma fa magana ta farko ba wai cewa za ka mai da ita ba. Ka mai da ita saboda dukkan mun nemi alfarma da ni da matarka. To, baba. Shikenan na dawo da ki. Za ki koma ɗakin ki. Amma ina mai tabbatar miki da cewa ki gyara halinki kuma ki ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya maka albarka. Ke kuma ki ji tsoron Allah. Aljannaki tana ƙarƙashin tafin mijinki. Ki ji tsoron wanda ya harde yanda ya rumfan nan na sama. Ki ji kuma tsoron wanda yake ki da ke, ya sha da ke, ya zauna da ke, ya kula da lafiyar ke, da kula da mutuncinki. Har kika samu inda za a kula da mutuncinki, to wannan al'amari ki bi shi sau da kafan Allah, da Allah zai miki rahama a cikin lamarinki. Ke kuma Allah ya miki albarka. Kuma haƙiƙanin gaskiya ina ganin ke ce zaki dauki na daga cikin matan da za su dauki tuta na shiga aljanna insha Allah tabaraka wa ta'ala. Tunda har kike zama kike biyayya, aka yi miki laifi kika ce kuma a yafe wadda ta yi miki laifin, wannan ba karamin mace bace ke a cikin matan da ake nema addinin Islam. Allah ya miki albarka, kai ma Allah ya maka albarka, ke ma Allah ya miki albarka. Ku hakuri, ai saboda kurin nadamar da ta yi shi ya tabbatar min ba za ta kare maka abin da ta yi maka ba, saboda ta faɗi gaskiya me ya faru. Allah ya saka muku da alheri.